Nuhu Usman shi ne difa ga yana ya shigo da ƙwarya shi ya fadi ga yana ya shigo da ƙwarya gaso na saya sai kewaya yake yawa ya ajiye ƙwarya tsakan hili gombo mogu gaso ya ajiye ƙwarya tsakan hili ya koma share daya yana hararen ƙwarya yawa ya zo ban san ba ruwan mine ne ya zubo ciki wasu ruwan magani ne zai kurkure baki yawa ya wanke ido ya wanke fuska da ruwan magani da wani karho ga hannun shi ya rike kai na Usman akwai shi da kancin ko iri iri wallahi yanzu wannan karhon da ke hannun shi ya je ya dahe sau abokin kokowa da shi wani yadda ga ta can tsakan hili gasun du gombona kan ba tora aka gomba me fo ka han so anin kan be da gasora kin a tu su moy dumaga isbe an kara wodin gase so ngai no batora ya igo ngai solate kana tunar shi ko difa alfa igima inda yayi bulun kuce shi ya kare da kwaret kuma aka kada shi ya tashi ya dauko kwaret rai ya baci nan tsaka hili yayi fado yan bori bisa kwaret ta kwashe yawa yanzu ya kare duk abin da yake da liddan da kwaret yayi watsi da yan bori ke ciki wani menene yawa an shigo hili kaya gashi nan dai arfa mu hari kun sai fu gani duk tun da zo shi ne ake jira yana can yana wannan ilimin nashi kamar da gaske a daidai lokacin da abokin kokowar shi Umaru Abdulhadi ya riga ya kare sai zazzaka shike kai kuma matacce alhali matacce ne duk wannan barazanar da yake to Hadi ta kama tsakanin Umaru Abdulhadi na zandar wanda bai hadi ba kamar ruwan goro da kuma Nuhu Usman na difa kamar canwa shi su kundire ne ma aka zo da shi haka aka yi Abubakar Isa Waziri don shekara wannan ita ce ta farkowa Umar Abdulhadi na zandar wani bai hadi ba da Nuhu Usman mai ƙwarya na difa la ilaha illallah ta kare Nuhu ya hadi da ƙwarya da wallahi ya kare barkwancin nashi da ƙwarya ya ba da kai ya sha kasa nu kanya Umaru Abdulhadi na Zandaya Umaru Abdulhadi ya haka ya tsira Usman na difa en 3 minutes 17 secondes dan ko Zandar ya wuce